Assalamu alaikum jama'a. Yau bari ku ji daga bakin Adam Muhammad Alkali wato Babi. Bari mu yi maka tambayoyi. Menene sunan mahaifin Annabi? Sunan mahaifin Annabi Abdullahi. Menene sunan mahaifiyar Annabi? Sunan mahaifiyar Annabi Nana Amina. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam shekaru nawa yayi a duniya? Annabi ya shekaru 63 a duniya. ‘Ya'yan Annabi su guda nawa ne? Iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda 7 ne. Daga cikinsu akwai maza, akwai mata. Mata guda nawa ne daga ciki? Mata guda 4. Maza guda nawa ne daga cikin ‘ya'yan Annabi? Maza guda 3. Faɗa mana sunayen mazan. Na farko Alƙasum, Abdullahi Ibrahim, Faɗa mana sunayen matan. Fatimatu Ruqayya, Zainabu Ummu Kulsum. Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi Babi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana san Annabi da ƙaunar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku zo mu ƙaru da juna. Waƙen da na yau na shugaba miji gana na Khadija cikin annabawa shine wanda ya zo da babbar haja, ya zo da haske ta yanda ba ƙofar da za a yi maja, balle su ɗauko makiya addini gare mu su canja. Wanga haske shine littafi na Alkur'ani, kitabullah ya zo daga sarki mai al'arshi, ya shafe sauran littafai da suka yi zuwa kafin shi. Sallallahu Alaihi Wasallam. Masha Allah, Allah ka ƙara Annabi daraja Alaihi salatu wassalam, shugabanmu cikamakin annabawa ba ƙureshe balarabe ɗan Amina da Abdullahi. Sallallahu Alaihi Wasallam. Masha Allah.